Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif Bafa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato biyu daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa manyan jami'an Amurka da na Iran sun fara tattaunawa a Oman, yayin da ake cikin tsakiyar wata dambarwa da ta janyo karin fargabar gwabzawa faɗan soji tsakanin ƙasashen biyu. Akalla mutum 31 sun mutu bayan wani abu ya fashe a wani masallacin 'yan shi'a da ke Islamabad babban birnin Pakistan. A Najeriya, matsalar tsaro na ƙara kamari musamman idan aka kwatanta da abubuwan da suka faru a ƙarshen shekarar da ta gabata. To ko me janyo karuwar matsalar duk da matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka domin kawo ƙarshen sa? Na farko dai rashin tsari, har yanzu akwai bambancin ra'ayi tsakanin shugabannin bangarorin tsaron. Sannan akwai batu da ake yi na shin me ake ba ma 'yan bindigan nan lokacin suka sace ɗalibai ko kuma suka sace mutane da yawa haka. Sannan ga batun ma'adanai. Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar PDP a bangaren shugaba Kabiru Tanimu Turaki ta yi Allah wadai da matakin da hukumar zaben kasar INEC ta ɗauka na amincewa da wani kwamitin riƙon ƙwarya mai samun goyon bayan ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja wato Nyesom Wike. Waɗannan mutanen da suka gayyata mun riga mun kore su a party. Jam'iyyar PDP ta riga ta kore su a party. Convention shine highest body na party kuma ta riga ta kore su. So ban san dalilin da INEC za ta kira su a mitin ba. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duka a cikin shirin. To amma kafin nan sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya. Daya daga cikin manyan janarorin sojin Rasha na asibiti bayan wani maharin da ba a san kowane ne ba ya harbe shi sau da dama a cikin wani gida. Zuwa yanzu ba a san halin da janaral Vladimir Alexeyev yake ciki ba. A wani jawabi da ya yi a gidan talabijin, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya daura alhakin harin kan Ukraine, inda ya ce sun yi yunkurin halaka ɗaya daga cikin manyan sojin ƙasar. Ya zargi Kyiv da kokarin kawo koma baya tattaunawar da ake yi na kawo ƙarshen yakin. The special services are currently Mai magana da yawon Kremlin Dmitry Peskov kenan ya ce jami'an tsaro suna aikin su kuma ana baiwa shugaban kasar bayanan abubuwan da ke faruwa, muna kuma yi wa janar din fatan samun lafiya. Akalla mutum 31 sun mutu bayan wani abu ya fashe a wani masallacin 'yan shi'a da ke Islamabad babban birnin Pakistan. Akalla mutum 169 kuma sun jikkata. 'Yan sanda sun ce wani dan kunar bakin wake ne ya tayar da abin fashewar a yayin da ake sallar Juma'a. Zuwa yanzu dai ba a san dalilin kai harin ba, amma a shekarun baya-bayan nan ana yawaitar kaiwa 'yan shi'a marasa rinjaye a Pakistan hari. Sai dai ba a cika samun tare da abubuwan fashewa a babban birnin kasar ba. Videos from the scene show ambulance after ambulance arriving. Wakilar BBC ta ce bidiyon da aka wallafa a intanet na wurin da lamarin ya faru sun nuna yadda motocin ɗaukar marasa lafiya ke ta isa wurin. Manyan asibitoci biyu na Islamabad sun ayyana dokar ta ɓaci a yayin da 'yan sanda ke gargaɗin cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa. Jami'ai daga Amurka da Iran na gudanar tattaunawa a Oman a yayin da Washington ke neman dakile shirin nukiliyar Tehran. Ana tattaunawar ne ta hanyar shiga tsakanin jami'an diflomasiyyar Oman. Ministan harkokin wajen Oman ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan shirya ka'idojin da za a sanya na ci gaba da yarjejeniya. Iran ta ce har yanzu a shirye take ta tattauna kan shirinta na nukiliya, amma ta dage cewa ba za ta yarda a tattauna kan makamanta masu linzami ba. Amurka ta girke sojoji a gabar Iran kuma ta yi barazanar kai hari idan Tehran din ba ta haƙura da wasu manyan abubuwa ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne Canada da Faransa za su buɗe ofishin jakadancinsu a Greenland domin nuna goyon bayansu ga 'yancin tsibirin, kuma a matsayin martani ga bukatar shugaba Trump na kwace ikon tsibirin. Ƙwararru sun ce matakin ƙasashen biyu zai taimaka wa Greenland gwada rayuwar samun 'yancin kai, ciki har ma daga ita kanta Denmark. A watan da ya gabata ne dai Mr. Trump ya sassauta barazanarsa na kwace tsibirin da ke yankin Arctic bayan ya ce sun cimma matsaya da kungiyar tsaro ta NATO kan cewa Amurka za ta karfafa tasirinta a tsibirin. Gwamnatin Birtaniya ta ce kasashen Angola da Namibia
jamhuriyar demokradiyyar Congo sun amince su karbi 'yan kasashen su da suka aikata laifuka a Birtaniya ko suka shiga kasar ba bisa ka'ida ba bayan ta yi barazanar sanya musu takunkumin biza. Tun a shekarar da ta gabata ma'aikatar cikin gida ta yi gargaɗin cewa za ta daina bayar da biza ga 'yan kasashen da kasar su ta ki amincewa da karɓar mutanenta. Ta kuma ce mutum fiye da 3,000 ne lamarin zai shafa. Sauran kasashen kamar India da Pakistan da Najeriya sun ki amincewa da karɓar mutanen nasu kuma akwai yiwuwar su fuskanci takunkumin bizar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. A kai da Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. Toma Dalla yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Manyan jami'an Amurka da na Iran sun fara tattaunawa a Oman cikin tsakiyar wata dambarwa da ta janyo ƙarin fargabar gwabza faɗan soja tsakanin ƙasashen biyu. Tattaunawar na zuwa ne bayan jibge dakarun sojin Amurka a gabas ta tsakiya don mai da martani ga murƙushe zanga-zangar kin jinin gwamnati a faɗin Iran a tsakiya wato a cikin watan jiya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce dubban mutane aka kashe a lamarin. Ga fasar rahoto daga Muktar Adamu Bawa. Har yanzu ba iya fayyace girman tattaunawar ba. Wadda aka yi imani ba kai tsaye take gudana ba. Kowace ƙasa dai na can gefe ɗaya ta ja tunga akan matsayinta cike da gunagunin rashin yadda. Fatan da ake da shi shine idan ta yi nasara, tattaunawa za ta kai ga fitar da wani tsari na zaman sulhuntawa. Amurka wadda ke neman Iran ta lalata shirinta na nukiliya, kuma ta yi watsi da sarrafaffen makamashin uranium da ta jibgi, ta ce kamata ya tattaunawar Oman ta shafi makaman Iran masu linzami. Waɗanda ƙasar ke baiwa ƙungiyoyi masu gwagwarmaya da makamai a gabas ta tsakiya da kuma yadda take mu'amala da 'yan ƙasarta. Sai dai Iran ta ce tattaunawar za ta takaita ne ga shirinta na nukiliya, kuma ba iya fayyacewa ba idan an warware waɗannan bambance-bambance zuwa yanzu. Oman mai masaukin baƙi ta ce ministan harkokin wajenta ya gana a karo daban-daban da ministan wajen Iran Abbas Arashi da kuma jakadan Amurka na musamman Stephen Witkoff, tare da sirikin shugaba Trump da kuma wani jami'in diflomasiya Jared Kushner a safiyar yau Juma'a. Ta kuma ce tuntuɓar na mayar da hankali ne akan shirya sharuɗan da suka dace don fara zaman tattaunawar diflomasiya da ta ƙwararru. Zagayen ƙarshe na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a kan shirinta na nukiliya da aka tsara cikin watan Yunin bara ya wargatse bayan harin shammata da Isra'ila ta kai wa Iran. A 'yan makonnin nan Trump ya yi barazanar lugudan bom a kan Iran. Matuƙar ta gaza cimma yarjejeniya. Amurka ta tura dubban dakaru da kuma abin da Trump ya kira rundunar jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin ciki har da jirgin dakon jiragen yaƙi. Iran ta yi alkawarin mai da martani da duk wani ƙarfinta tare da yin barazanar kai farmaki ga cibiyoyin sojin Amurka a gabas ta tsakiya da kuma Isra'ila. A gaida Muktar Adamu Bawa da rahoton da ya haɗa mana to har yanzu dai muna kan batun tsaron amma yanzu a Najeriya. Wani kamfanin tsaro a kasar ya ce yanayin matsalar tsaro ya ƙara tsananta a watan da ya gabata, inda ƙungiyoyin mayaka masu riƙe da makamai da sauran masu aikata miyagun ayyuka ke ci gaba da kai hare-hare a yankuna da dama na ƙasar. Cikin rahoton da kamfanin ya fitar a jiya, ya ce idan aka kwatanta da yanayin tsaron watan Disambar da ya gabata, yanayin rashin tsaron ya ƙara ƙamari inda aka samu ƙaruwar hare-hare da kashi 56.9 cikin 100. Yawan waɗanda aka kashe ya ƙaru da kashi 32.7 cikin 100. Yayin da waɗanda aka yi garkuwa da su kuma ya karu da kashi 17 cikin 100. Dr. Kabiru Adamu shine